Allah wallahi kai ne ga sanyin bijiya kuma ga rake mai daɗi. Allah garin nan mako. Wala alibu rasu zo. In na ne da zan Baba ya aje cikin. a gani ko ne. Yanzu nake zancen ka ba. Dan ɗinka ya wuna wannan. Ha ba Alhaji wallahi ba zan iya ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Kai ha ba. Wata ran fa dai ka ji na ci bakin ka ba. Ha ba da Allah. Allah wallahi. Kai to na sani ai amma kuma baka sani ba ga wannan yarinyar nan ta to. Kai Kera ciya mai kunu zo da Allah ana kiran ki kina wa mutane hauka. zo mana. A ganta duk ta wani iri iya ne. An ce in daina siyan muku da kunu na. Kamar ya ki daina siyan mana da kunu akan me? Saboda ba ku bani kuɗin idan kun siya. To saboda me soke da Allah biyan ki za'i. Allah soke biyan ki za'i. Uwar kuɗin mu a jikin ya wuya za ki samu kuɗaɗe. Ya ga ci abin bije kawai. Duk kunun masu iya ne ko ba ga wani ba. A ba kunun nan fa. Da siga? Da ya baya mun kaɗan ba. Ɗebo mana hannu safe da na rana da na asuba. Allah wallahi. Har na asuba ba. Allah wallahi. Tun daga safe har na asuba. A ga da yamma ma zan tura shi. Ni na sani mutumi na. A kuɗin fa. Ke ba ki san da kayan Allah ya ta wuce koshi a garin. Kware ku ga raga mata ne. Ke dalla ware da Allah an hana ki. Kai ware da Allah. Wallahi Allah sai na faɗa yayin na bari ni. To sha tale ma ya ci ya ne Allah. Allah wallahi ke? Mu za ki ga hauka a garin nan. Ina ka ajiyan kunin? Kutum ai kunin ne ina jin yana gida. Yana ɗakin mai koko? Yana ɗakin mai koko. Gaskiya kar ka bari fa ai mun fa illa fa. Ai ba zai bari ba. Ai na san har ka gane ko? Abinda nake so ni tunda na zo garin nan fa. Gaba ɗaya na gaya ma kullun rayuwa da taɓarɓare mun take. Kai dai ka bari. Ka san wani nasara abin ni fa aka kawo ni nan ba. Ni fa yan garin nan fa mamaki suke ban. Kowa sai ya ce wata ɓararru ne. To me yasa suke mana haka ne? Wa ya sani ko? Wannan yarinyan ma dan sa ido ne. Amma ka wai Alibros ka san me faru? Ni ko na manta ma me nake so in gaya ma. Amma yale su dai kawai bari sai mun je gurin har gaban mai gari. Allah yana jin sai kowa sai mun tashi majalisar mai garin nan munafukai ne. Kwanaki na je an ce ka fi haɗa wata a gonar wannan gaskiya ne. Wai ba ka labarin haka. Wai da ma ka san wannan labarin? Kai din ne gaba ɗaya rayuwar ka yasa a taɓarɓare take. A mutum na kafi ne taɓarɓarewa. Kullum kai ke. Baka ji suna na ba wai Ali Lauje. Ni na rasa da aka yi suka samu wannan sunan. Kai dai ka bari kawai. Ai ni ba na tsayawa. Ka gane ma haɗa a gonar siya uku. Kawai. Oke tutu. Yalla bai tambaya kake ne? Ina jin mantuwa ya san bisa zai je kuma yalla bai ka baro hanya a can hanyar da kaso ya zaka yi haka. You are very stupid. Waye Lauje waye Bros a garin nan? Ba shi muka baro a gonar siya uku. Ina gona. Ni na ma sunan fa sama hagu nake jin sunan. Ni kaina haka. Kun gane wannan?